san kallon hotunan batsa, bidiyoyin batsa da rubutun batsa na haifar da matsalar ƙwaƙwalwa? Shin ko ka san kallon fina-finan batsa da dangoginsu na iya kawo ɗaukewar sha'awa ga masu yin su? Ku biyo mu domin jin illolin da ke tattare da wannan mummunar ɗabi'a da kuma hanyoyin da za ka bi domin magancewa. Barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka wadda muke kawo muku abubuwa wanda suka shafi harkokin kiwon lafiya. Idan wannan ne zuwanku na farko, za mu so ku danna mana like sannan ku danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mutane da dama ba san illar kallon batsa ba har sai illar ta yi ƙarfi a jikinsu. Saboda mafi yawanci ɗabi'a ce wadda ake yin ta ɓoye. Ballantana wanda ya san illar yi maka bayani a kanta. Saboda haka